Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sace kasancewa da ku a cikin channel na mai suna Lil Small Online TV. Idan yau ne farkon zuwan ka da Allah muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar karrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo, ta haka ne za mu samu damar sanar da kai. To a yau ma mun sake shigo muku da wani sabon platform wanda zaka samu kuɗi online ba tare da ka sha wani wahala ba. Kun san a baya ma mun sha kawo muku platform, to ne ya bambanta da wanda muke kawo muku. Ne yana da matukar sauki sosai. To don haka ka biyo don ganin wannan bidiyo, amma da sake tata da kai da Allah baka danna mu subscribe ba, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna alamar karrawa, ta haka da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu sanar da kai. Mun gode sosai. Idan wannan bidiyo ya burge ka kuma ka danna mana alamar like. To yanzu bari mu je don ganin cikin wannan platform din. Yawa kun ga cikin wannan platform din yake. Idan ka shigo zai iya kawo ka fuska kamar haka, zai kuma iya kawo ka fuska kamar haka. To mun kun ga mu yanzu ba mu yi rajista, bari mu je mu yi rajista. Sai ka taba mi din nan gashi na a ƙasa, sai ka taba mi. To sai ka danna sign up. Kun ga zai iya kawo kuma fiska kamar haka, zai iya kawo ka fiska kamar dazu, zai kuma kawo ka fiska da yadda zaka fara register. To yanzu bari mu fara cikin wannan app din don ku gani. To yanzu anan zaka sa number wayanka, anan zaka sa password, anan zaka maimaita ta, anan zaka sa captcha code, wato ma'ana wannan code da yake anan shine captcha code. To bari mu cika don ku ga yadda ake cike wannan application. I'm sorry platform. Yauwa bari mu fara sa number. I'm sorry, ba a sa zero farko ka zo cikewa, ba a sa zero farko. Yau bari mu sa passport din mu. Yau bari mu yi confirming dinta. Yau bari mu sa wannan captcha code din SQ2K. Yauwa to kun ga yanzu mun gama cikewa lafiya lau. Za ku je shige da mu cikin wannan platform. Kun ga yanzu anan mun sa number wayar mu, anan mun sa password, anan mun maimaita ta. To anan gurin kuma kun ga yanzu mun sa wannan captcha code din, kun ga gashi nan anan. To bari mu je yanzu sai mu danna register. Zai kawo mu yi login kamar haka, sai mu sa number mu banda zero farko kamar yadda muka register da shi a baya. Yauwa bari mu sa number mu yanzu. Yau kun ga mun sa, bari mu sa passport din mu. I'm sorry, passport din nan ban sa daidai ba, bari in sa mai kyau. Yauwa bari mu sa wannan captcha code din PY, sai mu danna login. Kun ga zan mana login successfully. To yanzu bari mu je don gani yadda ake samun kuɗi da wannan platform din. Kun ga a baya ma mun kawo muku wani platform yadda zaka yi ka sa kuɗi, zaka dinga samu daily income da dadda zaka yi ka cire kuɗi. A wancan platform din mun kawo muku zaka sa kuɗi, zaka dinga samun kuɗi. To daily income sai kuɗinka kai kusan sai kai kwana 90 kafin nan kai withdrawing. To kun ga shi wannan kuma ya bambanta da wancan nesa ba kusa ba. Kun ga wannan zaka sa kuɗi, zaka sa yanzu kun ga zaka sa naira 3000, zaka samu total earning naira 10012. Kuma shi kaga 40 days zaka yi, ba kamar wancan ba 90 days. Kun ga wancan yayi yawa yi, duk da cewa dai shi. To zaka bari mu je level 2 kuma zaka sa shi ma zaka sa naira 5000, zaka samu total earning 22,000, shi ma 40 days. Kun ga 40 days shi dai bai yawa kamar wancan ba. To ta yaya zaka yi ka sa wannan kuɗin? Sai ka taba inda aka sa, sai ka taba nan inda aka sa naira 3000 nan, sai ka taba shi. Yana loading bari ya wuce da mu. Yawa kun ga shigo da mu wannan fiskan, ga gateway ga buy, sai ka danna nan buy inda aka sa buy nan, sai ka danna nan. Yauwa bari mu taɓa buy, yana loading bari ya wuce da mu. Yauwa kun ga yanzu ya shiga da mu, yana loading. Yauwa kun ga shigo da mu. To yanzu anan zaka sa, yanzu anan zaka yi copying account number su,
zaka copy account number anan. Kun ga nan a number anan account number, Wema bank, bank name, account name zaka copy. To kun ga account number nan 71926820049 ga bank name Wema bank, account name kuma Oko Technology Limited. To ya zaka yi? Sai ka je cikin app naka ko irin su Kuda Microfinance Bank, kai kan dai ka je ka yi transfer a app naka, sai ka zo ka danna inda aka sa I have made the payment. In ka danna I have made the payment daidai nan gurin, bari nuna muku, ka san wasu ko ba su gama daidai nan. Yau kun ga keyboard na dan tare. To in ka taba wurin yau wannan haka, to za ku ga shiga da kula, za ku ringa samun daily income naku. To kun gani gashi na ajere, ga na 3000, ga na 5000, ga na 10000. Za ka sa naira 10000 ka samu total earning naira 156 za ka samu. Gashi nan da kukan ajere, sai ku zaɓi wanda kuke so ku shiga. Amma shawara ni zan baka, in zaka shiga ma ka shiga wanda bai wuce 3000 ko 5000. Yadda dai ka gani fitan maka da yanda zai fitan maka. To yanzu bari mu je don mu sa bank information, sai mu taba mi din nan inda aka sa mi. Bari mu je inda aka sa mi, kun ga nan hakan nan gashi na nan. To ya za mu yi? Sai mu taba na gashi na anan bank information. Gashi nan bank information anan, sai mu taba shi kamar haka. Bari ya shige da mu. Yauwa, to kun ga gashi na shige da mu. Sai ka taba name on card, sai ka sa bank name, bank account number, sai ka sa email ɗinka. Yanzu mu bari mu cike full name naka, zaka sa a nan gurin. Yauwa, kun ga mun sa full name, sai ka zaɓi bankinka. Bari mu zaɓi bankin mu. Yauwa, Union Bank of Nigeria, sai mu sa account number mu. Yauwa, kun ga mun sa account number mu, sai mu sa email namu anan. Yauwa, kun ga mun sa email namu anan, Small Online, sai mu taba submit. Ka tabbatar ka sa daidai, kar a samu wani kuskure, sai mu taba submit. Kun ga ya riga da nuna mana successfully, yayi komai yayi daidai. Shikenan sai mu fita. Yauwa, to shikenan. To withdrawing kuma maximum nasu naira 1000 ne. To yanzu anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Insha Allah wannan channel za ta dinga kokari ta dinga kawo muku bidiyo wanda zai nishadantar da ku, yanda za ka yi ka samu kuɗi online. Kullum akan bincike muke yi. Mun gode sosai, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyon. Muna sake tatar da kai, idan baka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana alamar like. Mun gode sosai.